ni kuma dama Allah ya yi ni in dai na taho hanya aka ce ga barayi ba na tsayawa gaskiya ba na tsayawa wucewa nake in tafi in same su abinda nake da shi in ba su in musu dadin baki da dan barkwanci dan yi addu'o'i na in wuce saboda haka suka nazo na same su suka tsare ni da gundugogi aka ce in fito nace da Allah ya hakuri matafiyi ne ni kuma ba mai taurin kai ba ina da kuɗi na 1000 metan aya hakuri ga 150 abanni da 50 zan tafi gida na da su kuma dan zuba mai amma ga 150 ina neman alfarma a taimaka mini wani yace a aire in kawo su duka nace a aya hakuri to ga barin ja 20 saboda ba ni da mai naje zariya sai na ƙara mai yace na zara 20 na ba su 180 ana nan aka daga buddi na aka daga jakunkuna na aka ga kaya aka bubbincika can wani yana lekawa kujerun baya sai ya ga gana musko ya fito da su ya bude ya zazzage akan kwalta sai ya ga shaddoji sababbi filfil manyan riguna ba a hada su ba amma dai kowace babban riga an mata aiki gezina yace wannan fa naje mai girma shugaban kasa Buhari na siyawa na kai mai amma yanzu zan kai mai daura a hada mushi a dinka sati mai zuwa an dawo in kawo mushi sai yace a eh juye su cikin gana musgo sai ya dauka zai tafi da su to nan ne fa na rike jaka nace gaskiya kayan nan na yi wa Buhari alƙawarin su ba za a tafi da su ba tunda na ba da kuɗi kuma na tsaya na yi bani mai daɗi da Allah ya min afuwa yace a ata bobau saboda haka ya rike kaya ni ma na rike ya ja na ja ya kwaki din AK-47 ya sa mun a luna ni da ita na sa hannuna na kautar da bakinta daga kaina na rike bindigar na kisaci kiki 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 wani ya ƙara tasowa na ce musu sai ya haƙu